raɗayi da shi, inda ɗan sauraro ne yanzu shi za a saurara, shi kenan sai ya je shi ma ya buɗe darasi ko ya dinga kiran lacca. Wasu ma ina da lacca ne, ina da lacca ne ma yake a kira shi, ko baka kira shi ba zai yi kokari ya sa muku ainihin lacca a guri, shi da kansa zai zo ya ba ku sanarwa, ya halarci laccar kuma ya watsa muku duk abin da yake so. Irin wannan harmagagen wa'azi din da karantarwa din ta sa wani malami ya shirya wasu baitoci biyu, yake cewa tasaddara littadrisi kullu muhawwisin muhawwasin dalijin wa yud'a bil faqih al mudarris fa huqqa li ahli al ilm an yatamathalu ببيت قديم شاع في كل مجلس لقد هذلت حتى بدا من هذالها كلاها وحتى سامها كل مفلس يكي تيوى هو نواوى ما هو كتيا ذا ممالم الجنون فنون لا رباوى سنة تيوى الجنون فنون هوكا إلي إلي لي وانا هوكانس أنانيكي ya zama wawa mahaukaci kuma ya mai da kanshi malami, ana kuma kiran shi babban malami mai fahimta masanin fiqh. Yace wannan yasa ahlul ilmi ya cancanta ainihin su yi amfani da wani baiti daɗaɗɗe wanda ya yaɗu a cikin malamai a cikin kowane majlisi. Baitin yana cewa laqad hazulat, wannan dabba ta rame har saboda ramarta ƙasusuwanta na a ƙarƙarinta duk sun bayyana, saboda haka duk ma wani wanda yake matsiyaci ko wanda ba shi da komai a hannunsa zai zo ya latsa ya taya, saboda ta an ga ramarta, an ga ci kusa, an ga cewa tana da sauki tana da arha. To haka ilimi aka mai da shi, kowa ma sai ya zo ya latsa ya ce shi ma ya zama malami. Kuma ku duba duk wani fanni na ilimi na duniya ana girmama shi, ba a yadda fafau wani wanda ba shi da alaka da fannin bai karance shi a gurin ahalin fannin ba ya yi magana a kansa. Wane ne wanda tun tashinsa sana'arsa sai da tumatiri bai taɓa karatu ba zai zo ya ce shi injiniya ne kuma a saurare shi? Wane ne wanda tun tasowarsa aikinsa noma zai zo ya ce shi likita ne, ya buɗe asibiti ya sai kayan ainihin fiɗa kuma a ƙyale shi? Babu wanda zai ƙyale shi. Yau wanda ba likita ba in ya zo yana magana akan likitanci, duk likitan da ka sani sai ya yi ca a kansa. Wanda ba injiniya ba ya zo yana magana akan injiniyarin, duk wani injiniya da ka sani sai ya yi ta a kansa. Wanda ba astronoma ba, masanin sararin samaniya, ya zo yana baka labarin sararin samaniya ba harkarsa ba ce, to duk wani wanda yake da alaka da wannan fannin sai ya yi Allah wani da wannan. Amma banda ilimin addinin musulunci, kowa yana da haƙƙin ya faɗi abin da yake so. Kaga likita, wani ma likitan dabbobi ne, amma shi zai koma ya rungumi littafan malamai ya ce wai shi ne zai fito da su ya yaɗa su ga mutane, saboda haka ya ɗau littafan malamai gaba ɗaya ya dama su ya lalata su. Ana kuka da wannan. To ilimin musulunci shi ne ba da gata, sai ka ga ɗan wasan kwaikwayo shi ma wai malami ne yana wasa, ilimi ne ba ya da gata. Amma yanzu wannan wasan kwaikwayo din wanda bai san harkar ba in yayi magana sai a ce ai kai ba harkar ka bace, ya za ka yi magana cikin abin da ka sani ba? Amma banda ilimin addinin musulunci. Bayan kuma ilimin addinin musulunci shine wanda Allah ya ja kunni ya tsawatar yayi ahir da ka shiga cikinsa ka yi magana ba tare da ka sani ba. Qul innama harrama rabbi al-fawahishu fawahisha ma zahara minha wa ma batan والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا
وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون Allah madaukakin sarki yace kace kadai abinda Allah ya haramta alfahsha wacce take tafili da tabuye haka nan ya haramta duk wani abin da yake laifi ne aikin zunubi ne haka nan ya haramta zalunci da cin haƙƙin mutane da ta'addanci da ketare iyaka da keta alfarmar jama'a haka nan Allah ya hana ayi shirka da shi a gwama shi da shi akan abin da bai saukar da wata hujja a cikinsa ba haka nan Allah ya hana ka faɗi abin da ba ka da ilimi a kansa wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu malamai suka ce ka duba yadda Allah ya gwama alqawlu ala allahi bila ilmin ya gwama shi da shirka yace kai shirka kuma ko ka faɗi abin da Allah abin da ba ka da ka faɗi wani abu ka jingila wa Allah alhalin ba ka da ilimi a kansa Allah ya gwama Ibn al-Qayyim yace wannan shine jima'ul fasad din gaba daya alqawlu ala allahi bila ilmi ka agi wata magana ka kirkire ta ka jingila wa Allah ba da ilimi ba wannan shine ya kawo dukkan wata katobara da dukkan wata barna waɗanda suka yi shirka ba su fada cikin shirka ba sai da su kai wa Allah ƙarya suka ce ai in suna bauta ma waɗannan ba da abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa su ne za su ja mu su kusantar da mu zuwa ga Allah Allah madaukakin sarki yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana 'anhu mas'ula kada ka kuskura ka bibiyi abinda baka da ilimi a kansa Ibn Abbas yace wala taqfu ay wala taqul ma laysa laka bihi ilm kada ka kuskura ka faɗi wata maganar da baka da ilimi a kanta domin jinka da ganinka da zuciyarka duk kansu a ranar gobe kiyama sai Allah ya tutsiye ka ya tambaye ka akan abin da kace ka ji alhalin baka ji ba ko ka gani alhalin baka gani ba ko kuma kace ai ina da kai kawai sai Allah ya tutsiye ka ya tambaye ka akan wannan ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون كذا فكسكرا سبو دائلا أبن دهار سنو كسكي فتانا قريا كتي أبو كذا حلالني أبو كذا حرامني كوي سبو دائلا أبن دهار شن كيسابو فتانا قريا كي قريا كجنجنا وعلا كهلتا فكهرم لتفتروا على الله الكذب دم كيركيركاريا كجنجنا والله ودن دسكي كيركيركاريا سنة جنجنا والله الله يتي بذاسو تقى سامر ربو تعالى وكان علم الدين المسلم شيني واند أكا أوتر أكا راغن الكذا كفسكرا كفتوان أبو واند يتي با غسكيا با علمي با كجنجنا والله haka nan yawaitar jahilci ta haifar mana ainihin irin wannan ƴaƴan shehu domin duniya na ƙara tafiya ƙarewa ilimi kuma shi ma na ƙara ƙarewa tun dai yadda malamai suke ta kuka a zamanin su cewa ilimi yana ta lalacewa to a zamanin mu ilimin ya fi lalacewa alamomin ƴaƴan shehu ɗan shigo ba shigo ba ilimi suna da alamomi wanda ya kamata mu faɗi wasu daga cikin su na farko ba sa jin tsoron fatawa duk ɗan shehu baya jin tsoron yayi fatawa jira yake kawai ka kawo fatawa ya baka ansa malamai magabata sahabbai da tabi'ai sun kasance suna jujjuya fatawa a tsakanin su suna jujjuya fatawa a zo a yi ma wannan fatawa sai ce ce kafin malam wani a je wurin malam wani sai shi ma ya tura shi gun wani haka har sai fatawar ta dawo gun na farko kowa yana jin tsoro kowa tsoro yake ji kai ya je ya yi ma wannan mutum fatawa alhalin ba haka abin yake ba shi ya afkara ne kun san hadisin mutanen da suka yi tafiya ɗaya daga cikinsu ya ji rauni a ka
aka yi masa rauni a ta sai ya kwanta bacci sai ya mafarki ya tashi ya ce ya tashi ya ce to gashi abin da ya faru gare shi yayi mafarki to amma ga wannan rauni da yake kansa yana gudun kada ya je wanka kuma wannan rauni ruwa ya same shi kuma wani al'amari ya faru gare shi su yana tare da wasu sai suka ce ai ba makawa sai ka yi wankan janaba babu mafita wankan janaba kawai za ka yi sai ya yi wankan sai ya mutu shikenan aka zo aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce qataluhu qatalahumullah sun kashe shi Allah ya la'ance su ala yas'alu idha lam ya'lamu me zai hana su yi tambaya idan ba su sani ba wa inna ma shifa'ul ilmi su'al ai maganin jahilci shine tambaya in ba su san ansa ba su yi tambaya abin da zai yi shine kawai yake mana amma sun ce sai ya yi wanka kuma ya yi wanka ya mutu malamai magabata suna tsoron fitawa amma ɗan shehu baya tsoron fitawa kowace iri ce ka kawo a shirye yake ba ka ansa har ma ba sa san la'ajiri ba sa san su ce ban sani ba da wuya ka yi masa tambaya ce ban sani ba shi yana ga abin kunya ne abin kunya ne ya ce ban sani ba bayan gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya ce la adri atubba'un malikun am nabi wa la adri a hududun kaffaratun am zawajib ban sani ba tubba'u da aka yi na yaman sarki ne ko annabi ne ban sani ba kamar yadda ban sani ba kaffara haddi ne ko kuma a tsawatarwa ce wannan kafin ya san cewa haddi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adri qul la adri ma yuf'alu bi wa la bikum ka gaya musu la adri ban sani ba me Allah zai yi da ku me Allah zai yi da ku sauraka ban sani ba wani take ne na malamai har suna ce masa nisful ilmi rabin ilmi ne wani ya yi tattaki daga wani gari mai nisa don ya zo ga malik ibn anas imamu darin hijira ya zo ya yi masa fatawa ya zo da tambayoyinsa da yawa yana jin kuma labarin malik da irin haɓakar sa ilimi ya zo ya faje tambayoyinsa in ya yi tambaya sai malik ya ce ban san ansar wannan ba ya sake yin wata malik ya ce ban sani ba sai ya goma kafin malik ya ansa ɗaya ya ƙare malik ya ansa tambaya uku ko huɗu ba cikin tambayoyin da ya zo da sai kansa ya ɗaure a'a ana cewa maliku maliku ashe haka ne haka maliku ne na zo da tambayoyi na kana la'ajiri la'ajiri ya ce to ka je ka yayata ka ce maliku ya ce la'ajiri ka je ka faɗa ɗan shehu baya so ka ce la'ajiri shi ba zai faɗa ba wani ma har ƙanƙami yake in ya ba da fatawa ya ce wallahu alama wai kada a fahimci akwai shakka-shakka cikin fatawarsa yana ƙanƙamin wannan to alama ce ta cewa wannan ɗan shehu ne haka ne yana daga cikin alamar ɗan shehu ba ya tsoron ya yi talifi yanzu nan sai ka ga ya yi rubuce-rubuce da rubutu na rubututtuka nan sun cika kasuwa kowa ya ɗau alƙalamin shi rubutu zai yi kuma duk jahilci ne a ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min ashraq as-sa'ati an yurfa al-ilm wa yadhhar al-qalam yana daga cikin alamomin al-qiyama a ɗauki ilimi alƙalami kuma ya bayyana wato rubuce-rubuce su yawa ka je ka ga yadda kowa tarihin tarihin wani kowa ya ɗauki alƙalami rubutu zai yi kuma yawancinsu in ka ɗauka banda shirme da ka to ɓara
da karan tsaye da suke wa ilimi babu abin da suke daga wanda zai yi na sanda Hausa din har wanda zai yi na Larabci din wannan in ka dau Larabci din in ka zare abin da ya kofa a wani littafi ɗaya ko biyu nashi wallahi duk sauran shugabe ne Larabcin ma ba a nike ki ba suna nan da yawa irin wannan in tafiya sai tafiya za a zunga zuwa da irin littafan ana nuna saboda mutane su shiga taitaiwa haka nan dan shehu ba ruwan shi da girma ba wani fanni shi ko wani fanni ya iya za ka kai mishi fatawa a za ka kai mishi ilimin fiqhu ya ce ya san wannan zai baka in ka je da ilimin hadisi ya ce zai baka zai karantar da kai in ka je masa da ilimin lugha ya ce zai karantar da kai in ka je masa da usul ya ce zai karantar da kai shi komai ka zo masa da shi ya iya wanda irin waɗannan malaman a tarihi ɗan kaɗan ne alama ce ta cewa mutum ka ta fara matsaliki ne ya ce shi mutafannin ne ya haɗa nan ya haɗa can ya kama nan ya kama can kuma kowane littafi ka zo za ka baje a gabansa zai baka wallahi ƙarya yake za mu karanta a cikin tarihin malamai za ka ga an ce wane babban malami ne a hadisi babban malami ne a hadisi amma kuma wajen ƙira'a yana da rauni kamar Sulaiman ibn Mihran al-Amash Abu Muhammad al-Kufi ɗaya ne daga cikin jigajigan malaman hadisi wanda suka yi dakon sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ta iso gare ni babba ne بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وثقاني سب أهارك الحديثي أما لنجلنجني أهارك القراءة هم هكا إلي ينا دواني للتافي أتكين واني للتافي المبهج أنا كاو قراءة إنسا أما يوان تنسو شازاني قراءة إني برغولي دباء كراتو دسو haka nan Asim ibn Abin Najud ibn Bahdala ɗaya ne daga cikin manya-manya ne daga cikin manyan ƙira'ar Hafs al-Asim wanda muke karantawa da ita yawanci karatuttukan mu ƙira'ar Hafs al-Asim Asim ɗin nan babban malamin ƙira'a ne ƙira'arsa tana ɗaya daga cikin ƙira'o'i mafi mashhurai amma a cikin hadisi sai a ce maka yana da wahami iri-iri in an ɗaukaka hadisinsa shi ne a kai shi martabar hasan kawai to banda shi akwai wasu irin Abdullahi ibn Kathir wani daga cikin malaman ƙira'a cikin ƙira'o'in nan da ake da su mashhurai shi wannan ma ka gaba ɗaya hadisinsa kondam amma ƙira'arsa hujja ce a fanninsa hujja ne amma a hadisi ba hujja ba ne Abu Hanifa wanda kowa ya san shi Abu Hanifa wanda Shafi'i yake cewa kullun nasi iyalun fi fiqhi ala Abi Hanifa mutane suna bin Abu Hanifa ne suna ci daga kabakin Abu Hanifa na fiqhu a fiqhu musamman abin da yake ya shafi kiyasi da aiki da fanya wato ba kankanin malami bane anan har malami yake cewa saboda zaka'i da ya bashi da zai kalli filar nan ta masallaci ta itace ya ce maka ta azurfa ce da sai ya kafa maka hujjar da sai ka yarda saboda zaka'i da Allah ya bashi wata rana yana zaune da almajiransa sai ya jibo wata mas'ala ya ce me ra'ayinku akan wannan mas'ala suka ba da ansa da hujjojinsu da dalilansu ya ce kuskure kuka faɗa ya warware maganarsu ya kawo maganarsa ya ce kaza shi ne ya kawo hujjoji da dalilai sai da suka gamsu ya ce kun gamsu magana ta ce daidai suka ce mun gamsu ya ce to ba daidai ba ce ta ku ci daidai ya kuma kawo wasu hujjoji da har sai da suka gamsu maganarsu ce daidai ya ce kun gamsu suka ce mun gamsu ya ce to ta wanda ta ku duk ba daidai ba ne
daidan yana can wani kauni ne da uku yana da zaka'in gaske to amma duk zaka'in sa in aka zo kan batun hadisi sai a ce maka rauni ne da hadisi isnadin sa ya biyo ta kan Abu Hanifa to sai ka ji malamai sun ce wannan hadisi ne da'if Bukhari ya raunana Abu Hanifa, Ibn Adi ya raunana Abu Hanifa, Uqaydi ya raunana Abu Hanifa, Abu Ahmad al-Hakim ya raunana Abu Hanifa, da dama daga cikin malamai su dara kudi su raunana Abu Hanifa ta fuskar hadisi, amma ta fuskar fiqhu fitaccen malami ne wanda yake da zakai. Ashe kaga ilimi akan yi fice a wani bangare, a wani bangaren kuma a zama ana da rauni. To shi dan shehu bai san haka ba. Kowane ilimi ka kawo kawai shi ya yi fice a ciki zai ce mun gama da wannan zo mu karantar da ke to alama ce ta cewa bara gurbi ne lokaci ya da kafu ba kuma alamomin na ƴaƴan shehu suna da yawa za mu takaita a kan kaɗan in ya so mu bar wa mai ta'aliki watakila zai ƙara wani abu a kai yana daga cikin alamar ɗan shehu baya da fiqhul khilaf bai san idan yayi magana aka saba wa maganar sa ba aka saba masa a fatawarsa ya fahimci cewa wani abu ne wanda yake ya auku cikin sahabbai ma Umar ya ga ra'ayi Abu Bakar ya ga sabanin sa Abdullahi ibn Abbas ya ga ra'ayi Ibn Mas'ud ya saba masa suna sabani a cikin al'amura waɗanda suke na far'iyyat na hukunce-hukunce amma kuma suna tare komai nasu a ɗinke a lokacin da aka je hajji Usman sayyidina Usman ibn Affan Allah ya ji ɗansa lokacin khilafarsa yake cewa shi ba zai cika sallah ba a Mina alhali ba shi zai cika sallah a Mina alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjinsa da yayi yayi ta yin kasuru ne a zaman sa na Mina amma shi ya ce ni zan cika saboda ni ina hararowa ina hangowa cewa akwai ainihin ƙauyawa da sukan zo daga garuruwa masu nisa kuma a wajenmu ne suke ɗaukar addini idan na yi sallar azahar ƙasuru kuma ga ni a halin zama na yi sallar magriba na yi sallar la'asar ƙasuru to za su tafi suna cewa an bai da salloli raka'a biyu saboda haka shi a nashi fahimta gare ya cika sallar duk da cewa annabi ya yi kasar Ibn Mas'ud ya ce a sunna ce a karantar da mutane mana a gaya musu cewa kasar a nan sunna ce amma ba wai yana nufin an bai da sallar raka'a biyu ba Ibn Usman ibn Affan shi kuma yana da a'a zai cika sallar to amma shi ne khalifa shi zai wuce gaba ya yi limancin da in aka taji sallah sai Ibn Mas'ud ya wuce bayansa ya yi sallar a cika da shi a yau in ɗan shehu ne aka samu wannan tare da shi ya ce ga sunna wani ya kawo wata fahimta saboda ijtihadi to an faɗe kenan in masallaci ne ya rabu biyu kuma ya ɓangare kenan ya kafa nashi tashi ƙungiyar kuma daban tafiyar shi ta zama tashi ta kansa amma Ibn Mas'ud da aka tambaye shi yaya kana saba masa kuma ka bi shi sallah ka ciki yace al-khilafu shar sabani sharri da a ce Musa habban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni na ware can ina sallah wasu sun biyo bayana suna yi a bayana ga khalifan musulmi yana yi musu jagoranci da a ce haka ta faru gara in cika shi a bayansa to kaga yadda malamai suke fahimtar fiqhul khilaf a lokacin da Shafi'i wani almajirinsa ya bijire masa saboda sun yi sabani a wasu matsaloli Shafi'i ya kirawo shi yake cewa idan matsala ɗaya da muka saba ba za ta haɗa kanmu ba to matsaloli ɗaruruwa da muka yi ittifaƙi da kai ba za su haɗa kanmu ba ala yastaqimu an nakuna ikhwanan walau ikhtalafna fi mas'ala ba zai yiwu ba mu zama ƴan uwa ko da matsala ɗaya ta raba mu dan shehu bai da fiqhul khilaf ko kai fahimta sa ko ta faɗi kamar yanda yana daga cikin alamomin dan shehu duk abinda ka faɗa in bai san shi ba to ba gaskiya bane
in hadisi ka jawo sai ce to ai ni ban san wannan ba, shi kuma abun sa wai bai sani din ba hujja ce. Akaiwa da baka sani ba har za ta zama hujja, rashin sanin kana kada ce a kankin kanka amma ba na kasa bace ga hujja. Kuma daman Allah madaukakin sarki haka yace, wa id lam yahtadu bihi fa sayquluna hadha ifkun qadim. Duk abinda za ka zo da shi na gaskiya idan suka kasa ganewa, to za su ce wannan ƙarya ce ko take da dadiya, za su ƙaryata. Bal kadzabu bima lam yuhiqu bi ilmi wa lam ya'tihim ta'wila. Allah ya ce bal kadzabu bima lam yuhiqu bi ilmi, duk abinda ka kawo idan har ba su sani ba, to za su ƙaryata shi. To shi yasa masu hikima suke cewa al insanu aduwwu ma jahil, duk abinda mutum bai sani ba sai ya shiga gaba da shi. Dan shehu shi iya karatunsa shi ne ilimi, idan aka wuce karatun shi in bai san wannan ba to ba ilimi bane, kuma za a yi rigima da shi, ba zai dawo kansa farki ba. To zan dakata a nan cikin sifofin dan shehu mai shigo ga shugoban ilimi, ba wai dan sun takaita a nan ba, akwai su da yawa da yawa. Babban irin bala'in da dan shehu yake haddasawa, na farko zai raba ka da addini domin zai dora ka akan bid'o'i iri-iri, domin yana daga cikin alamar bid'a ko kuma tafarki siradi na bid'a shine al-qawlu bil ra'yi, abu ya kafade shi da ra'ayin kawai, yana daga cikin alamomi na ko kuma hanyoyi na zuwa ga bid'a. Yanzu da za a dora mutane kan bid'a, sai abi yana cewa إذا حدثوك عن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فشد به فشد عليه فشد يديك عليه وما حدثوك به من رأيهم فقل عليه. دعب إن ذا سقيا مكة ستي من صاحب من ذا صلى الله عليه وسلم لسكي شعبي تابعيني يكي تيواتوك أنكم مغنى كفهنش إلميتي. Abinda kuma za su ce ina zato ina ganin, ra'ayinsu kawai za su faɗa, ya ce to wannan ra'ayin watsar da shi kai masa fitsari a kai, ana ka tozarta shi. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bit-tamwih mal ilmu nasbaka lil-khilafi safahatan bayna an-nabiyyi wa bayna ra'yi faqih. Al-ilmi ba wani abu bane sai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wannan shine ilimi, sahabban manzon Allah sun ce. Haka nan ba ilimi bane a ce ga abinda Allah ya ce ga abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai kuma ka ce ga abinda wani malami ya ce. In an ce Allah da manzon sa, to an gama. Ba a sa sabani tsakanin Allah da manzon sa, ba a dasa sabani a nan. To yana daga cikin kuma sharri na yawaitar ƴaƴan shehu cikin al'umma, za a yi ta samun ƙararraka, za a yi ta samun rigingimu, za a yi ta samun ɓangaranci, don har kullum su in ba su tsare ɓangaransu ba, to wannan shuhura da suke nema ba za ta samu ba, wannan wanzuwa da suke so su yi a matsayinsu na malamai ba za su same ta ba, matuƙar an zo an ɗinke an tafi a cikin ƙarƙashin inuwa guda, kuma ya zamana akwai masu haske da za su yi jagora da shi. Mu dukkaninmu da muke tsayawa mu yi irin wannan bayanai, ba mu kai matakin malamai ba, kai ba mu kai mataki na wasu manyan ɗalibai ba, ma mu ɗalibai ne ƙanana na ilimi, muna kuma so duk wanda yake tafarkinsa neman ilimi to kada ya wuce gona da iri, kada ya ba wa kansa wani matsayi da Allah bai bashi ba. Akwai batu da nace zan yi bambanci tsakanin malami da mai wa'azi, to amma lokaci ya ƙure, wala Allah cikin ta'liqi da malamai za su jeho wannan matsala, wanda ya kamata a yi tananata ta kamar yanda malamai irin su Sheikh Nasiruddin Albani, irin su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen suke tananata ta cikin almajiransu, cewa a bambance tsakanin wanda zai hau minbari kawai ya iya huduba ko ya iya wa'azi, ya iya bayani,
ana gamsuwa a bambance tsakanin sa da malami wanda za a je a bude littafi a gaban sa a karanta, wanda an san yayi karatu a gaban malamai ya san abin da yake kira ilimi, a bambance tsakanin su. Wala Allah cikin masu taliki wani zai tabo wannan mas'ala. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu gamdatar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Baka da ce kawai domin gabaki ɗaya bana manta wani shehu aidi wato akasar ke cewa ya tara manya-manyan mukaddamansa, yake cewa wallahi in na tare kofar can nace zan muku tambaya kan sarki, wallahi sai a ji kunya. To kaga nan ba a dace, mu da ma ake gani din masu aidi wato yunkuri da kokarin karatun muna da buƙatar gyara. Wa'ancan daman a bacci ake ba farka ba, ba karatu ba ne wannan, yawanci harka ce ta tasuriya da wasu abubuwa ke gudanarwa. Sadaka wannan ba ci ta ba a zo malamai ce zai buga kansu ba. Sadaka akwai ɗan uwa malam Abdulwahab aini wato wanda zai allaka a kan wannan aini wato lacca ta malam. Wala Allah kuma mu samu ɗan wani ƙari a cikin aini wato faɗakarwarsa malam Falakatar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجل باب اللوك تشين دا زائل ويندوهم بيان عندي مال أبايا التشخيص أبوان دي مال من يعد الراكة فرقو دي نكيرو كألا قال محمد عليه جغا إياه إنكا ثم عليه karfa fa goya mu baki da tare da Allah ya sa albarka din da kai. Abin da ya mun takeici kafin shiga mu hu. Da'iman talibin ilmi hadisi wanda zai karanta zai dan kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi na ga yana kira manzo Allah ko bakin ɗan uwa ma ba ya Musa. In a ce sallallahu alaihi wasallam ma bana ji. To Allah ubangiji inda kuna yi ne bana ji, Allah ya karfa goya mu. Kuma ba ku yi Allah ku da fatin wannan barna. Ba kan barna bane. A kira sunan manzo Allah mutum da yake sallallahu alaihi wasallam. Shi dan kuna yi a baki da ma haka kike. Allah ya samu dace. Duk abin da malai ya fada ya koma ne akan surar Allah. Mutum baya ji surar Allah ba abin da zai yi. Duk barna wala yana gina ne akan surar Allah da rashin kuma. Tarbiya shi kisa bayan mutum Allah ya bashi fikra na surar Allah. To tarbiyan ka san mutum da yake da babba malami mai ilimi mai shekaru mai surar Allah mai ibada mai wara, shi ke tarbiyan ta da al'umma su zama al'umman da wanda suke da mustaqbal. Abubuwan da yake wahada mu mafi yawa ga gan kowa bashi da malamin da zai kokoi da shi, ka gan ko ya zama malami a tsakiyar rana. To wai su duniya kuma ba haka abubuwan suke. Za a gan malami ne babba ina da shekaru irin 90 ko shekara 80 ga kiyamu layli ga salatu annabi ga ibada ga riƙe sunna ga surar Allah ga yarwan zuciya. To irin waɗannan mutane suke kokoi da su zama mutane. Misali zan kawo abin da malami ya kawo na zance mutum kowa ya zama malami barkatai ba tare da an masa tarbiya ba, shi kisa kowa ya faɗa abin da ya gindar masa. Akwai kisan da Buhari ya rawaito shi duk yadda Shinna Abakar ya kai Allah ya ba Shinna Abakar kaifi hankali a wajen tafsiri na mafarki. Allah ne hura masa wata rana an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko an ambaci wani mafarki wanda wani yayi. To Allah ya ba shi na Bakar basira akan mafarki, shi ya fassara mafarki, shi manzon Allah ya mummushi, shi ya ce da manzon Allah yana nan, shi ya ce manzon Allah dan Allah na yi kuskure ka gyara mu ka tikar da hakan da Allah kuma ba za ka gaya manzon Allah bai fassara masa. Ki fassara ma Shinna Abubakar dan Abubakar dan Kuhafa, wanda inda akwai wani nubuwa daga baya da shi zana da, amma duk da haka shi da manzo Allah ya sa masa shamaki saboda me yayi garaje
abin da ya kamata isawar Ramadan ya yi masa. Ba tarbiyyar farko ke. Tarbiyyar farko ke na duk inda matsayin na Bakar ya kai da mizani kuma haka ne kuskure ne ke cikin kadan ne. Shi manzala ce ka hada mana kuma ba za ka. Haka kuma ka tashi. Bin tsara masa. Sai ina irin wannan miki. Wallahi in ka so rajin Kano an kai ka zai tashi da Kaduna. Irin barnan da yake ma Allah da manzon sa da shi. Kai ko wanda naji ne yake ce Buhari mai yake ka zama ba ruwan mu da shi. Wannan Buharin da ba hadisi manzon Allah koya daya ko ina ne ruwaito shi she zai cikin roba kan roba da kabul manzon Allah she raka biyu ya ga wa Allah tafi da kwal kalmi a cikin da da haka yi har shekar 15 wani kawai bai masai da aka samu ruwa ba wala cikin mazhabin malikiya yake wannan barna na biyu ina daga cikin abin da yake wahabe mu yanda malam Muhammad son cewa mutum ya fahimci wani abu bai kara fahimta ba ina kuma ya nuna ba abin da yake wahabe mu anan mutum ya karanta mazhabin malikiya daga ahlari ash-shamawi iziya askari muktasar bayan ya karanta istara to yana ga ya kai sudratul bunda duk fa tawan duniya ne zai yi abun kuma kallasu mu kala ko mazhab maliki ba sai yarsa ba domin al-istikhar sharh mota maliki wanda ya kai juzi 30 muqaddiman sai ibn barriki fada wanda maliki mangana sa ya ce al-istikhar bincike da kai kawowa ya nuna cewa an gina mazhab maliki ne akan jinsikai guda 12 wannan jinsikai 12 mutum kafin yi fatawa ko ya ci gaba da fahimta ya kamata ya san waɗannan ka'idodin da aka gina maza ba al-urf menene ka san urfu mutane inda maza ba suna mangar urfu shi ka fahimci yaren me ake nufi urfu al'ada kuma me ake nufi al'ada domin akwai al'ada da urfu wanda ba a dama ka rushe shi ka gane su kafin ka yi fatawa mutane nawa ne ba sun san ma yaren Imam Maliki ba shekara 40 ina tace ilimin da yayi balle ne tace ɗaya na fiki littafi da shine Musa Maliki wanda yake nuna cewa ya mutu na ana cewa Imam Maliki na nadi rai zubar da hadisin da tahqiqin da yake an ce kowa kare ilimi yake yi Imam Maliki rage ilimi yake dan ina fi tabbatar ma abin da ya ji daga manzo Allah shine zai a kuma abin da bai tabbata ba a je shi gefe amma yanzu ka ji a radio aka ce wani mutane sun fita da ƙan jemu sun ce kawai manzo Allah la'ifi ne wai ba mu bayyana da shi ba'ifi akwai duniya ne saboda jahilcin sa ya kai jahil muraka to irin bala'in da muke ciki shine kowai zaman ya fahimci fiki ma ba na mutakaddimin ba ne bai ma fahimci yare mutakaddimin ba fatawar mazhabin malikiya da almajirinsa bai makance shi ba kauli ne na dan kafin wanda mutanen maghribi sun yarda cewa fatawar mazhabin malikiya shi an bi wajen dan kafin wannan ra'ayi ne na mutanen maghariba da shi muke riki anan kowa ya zama malami a fikiya rana duk abin da fare fada ba tare da dalilin qur'ani ko hadisi ba shine tawmat kubran da muke ana cikin wannan bala'in ba tunci suna manzala ba tunci aya ba kuma aka samu ilimin batini wanda dama ba malami a kai shin da Allah shin da kafin aka hada shi da abin da ba dalili to shi ce na duniyan barnan ya mana shi sa yan wa annabi malam Muhammad yake ga mana yanzu na jumla ce wanda zaka fahimce shi kamar ina magana ya'an shehu ya'an shehu mana hakika yanzu ma abin da shi hankali yanda farisanci ke yi da kirtas ke gadon malantaka haka mutane ne suke so a yi duk wani mutum banza ya tashi ce wai shi na so a gaje shi kuma sharaba haka ke malami da wani suka mutu ba gaje su ba yuti lahu man yasha ba lalle mai kai malami ka fi malami ba zai yi ba mutane ne suka tafi lahira ba ƴaƴan su ku nuna mutum ɗaya da aka ce dan Imam Maliki ne shi kuma ya fice kamar inda Imam Maliki ya yi ku nuna dan Shafi da ya fice ku nuna dan Imam Ahmad dan Sani Ahmad wanda ya ruwaito kuma yana da yaya da yawa amma duk da haka akwai cikin ku ce abinka to amma kowa ya fi na so dan mai zama malami gaje shi mu ba farisanci muke yi ba
to ka baban ka malami zai zama kai malami ba gidanku malame ne ba kai zama dalili ka zama malami ba ba gado ba ni karatu ne to raka rashin sura Allah shi ke sa miki wannan barnan a banka to ina fata wannan karatukan yau kage ko shi ruwa zai mai ci suke yi saboda bai charge an zagi masu rashin shara'a ba ko an zage wani ba da Allah akbar to amma yanzu karatu ne da yake shiga jiki she ko yayi shiru wannan karatu ya shafi kowa wallahi da nazo farko abin ma ja farga yanzu da aka fara karatu farko da gurbin mara na ga dalibai sun cika na ce ko anya ashe haka mun dan kiso ajini don sodiya manya malamai mu ma kafi san mutane goma tara su tashi hankali goma itara su na san alifaki mutum ne wanda Allah ya bashi abin da ake kira akida iyaka ke hadisi ma baban shi a baya ba ko da wasu talibai su Muhammad ana gane shi to amma duk da haka bilala zun ba za ta mutane 30 magizin da wanda malami ne zai iya koya mana fiye da shekara 20 in ba balaga da yi ba to dai na zo na tar da su mun na ba na ga an cika da waje na ce ha wannan duka zun ga kafin lewa ya ce ki alaiku ka karanta safin awwal lillahi kafin ka samu rabin littafin da za a gani haka aka yi na gama littafin gulum baram ban san mutum da muka fara farko da shi ba a iya wanda muka fara da shi ban san shi ba karshe kafin ya gama babi daya shi ma kuma yake kafa nasa kafin ya gama babi daya shi ne kafa nasa duk ba kafin yi mashi na tsoron kasar malamai manya-manya wanda suka yi sharha da littafai iya gurguru na amma da haka ba kara lafiya da mutane irin waɗannan shi ke tadda hankalin mu ahli sunna mu fahimci wannan wa yake magana wanda ba ruwansa da hadisi ina ga duk magana da abin da aka bar manzala ne yake wanda ba ruwansa da addini ma kuma ba ruwansa da surar Allah surar Allah ba ki kuma da da'awan banza wai yana kauna manzon Allah duk shi zaka so manzon Allah ba bin addini ba Allah billahi al-azizi wanda yake yana kauna manzon Allah bai san addini ba kare yake kalmar ka ja da shi kace kirya ne anta kire kake billahi al-azizi ba ma zaka iya bane ma kare kake kin shi zaka fahimci manzo Allah san hadisi ba hadisi wanda ya tabbata makarim akhlaq yanda yake kyauta yanda yake bacci yanda yake zikiri yanda yake mu'amala da mutane yanda yake tafiya yanda yake rayuwa baki daya hadisi zai koya maka kiki ba raka'i kwa ciki hukunci ne kawai zai kawo maka banzan ka kai maka kan sa baka gane shi ba saboda haka ɗan uwa Allah ubangiji ta mu dace malam Muhammad ya ba mu alama da neman ilimi kuma alhamdulillah neman ilimi na nan su Muhammad Usaimin suna da kasar bulugh maram manya-manya malamai ga kasar yanzu ga bidiyo kasar wanda mutum zaka rinke karantawa kuma kana zuwa malamai ana koya maka kuma ka ji tsoron Allah duk abin da kuma Allah ka fahimci shi ka roki Allah kuma Allah ya baka isbati riya da shun shuhura da so na gaji uba ba zai kai ka ko ina ba shi azaban Allah wannan shi azaban Allah iyaye mu da muka tashi wangarawa ne wanda suka shiga da adina a nan Afirka haka da yamma in dai mutum ba dangi mu yake ba ko an mutu za mu da liman ko yarinya na gidanmu she ta yadda cewa a bawa ne liman ta za ba saboda jiji da kai da mutane mu suke ji ɗan tumbuktu da bai saba a aura da yarinya gidanmu she ta soke Qur'ani kuma she ta yi fatawa amma na ji yanzu ma ko mai shara ma asibiti zai awa wanda bai kasu ba saboda an doki abin da karfi kuma ba bi haƙƙinsa ba saboda ka duk mutum da zai daga kabilansa ko daga sumu'ansa ba haka Allah ya shirya ba ka tsaya wajen da Allah ya sada kai amma a tafiya da jiji da kai wala ba zai kai mutum ko ina ba a nan nan ga yanzu zan dakata Allah ubangiji kai Muhammad gobe zai tafi Allah kai ka lafiya kuma ƴan wanda suke a can mara Muhammad a nuna masu zuwan ku amfani zuwan ku anan ya fi zaman ku a can sai an ga maku gadan-gadan duk binciken da za ku yi sauri ku zo muna cikin rijiya muna neman taimakawa kuma ɗaliban ilimi ku zo da wuri kar ku tsaya can kuna ta cin kaji ku zo nan kwana biyu ko ta uku kuma a lantarki koma baya daba Allah ya samu dace tambaya a ke yawa kowa ya sani kamar inda ma malam ya faɗi kito ya kayo mutum ya yi karatunsa ba mai zurfi ba kuma haka ko ƙananan yara ko dai wata karantarwa a zo a kaji
to wannan ba zai iya yi ba tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce balliku anni wa law aya to ba zai iya karantarwa ba to dine abin da tambayar ta take cewa duk abin da za ka karantar shi ne abin da aka karantar da kai ka iya shi idan littafi ne aka karantar da kai ka iya shi kuma aka buƙaci lalle sai kai ne za ka karantar don shi ma idan akwai wanda yake kayo karatun a wanda yana da kuma ana karatu duk wanda zai zo ka ce je ka gun malam wani zai sani ba ka kusa akwai abin da malami suke kira al'ulu ba sa so su ji daga wurin almajirin malamin matuƙar malamin yana da rai wanda wani abu ne da malamai suke kaɗayinsa idan malamin da ya karantar da kai yana da rai wani ya zo shi zai karanta a ƙalarin abunka ce je gurin malamin da na yi karatu a wurin karanta don muka samu ulumi ne da kai mu zama a jinda amma in ya zama a ƙauyen babu wanda ya ƙalarin kuma ba damar a taso a zo cikin gurin da shi ya koya a karanta to anan ne za a ce ban da gwarni wa da'aya to amma mu ai ba hakan ake yi ba in ya aka sa a halari to bada za ka zago za ka samu da ijiya ya zo kuma shi ne bai kuma karanta ijiya ba idan koyar da yara za ka yi alif babu yana wani abu ne ka iya je ka koya mu fatiha zuwa abin nan zuwa alamtara ko zuwa sarki ka iya aka tara maka yara koya musu wani abu ne wanda ka iya amma karantarwa sai idan zurusi ilimi ko fatawa wannan yana buƙatar sai ka yi karatu maliku duk karatunsa bai fara ba da darasi ba sai da malamai 70 na Madina suka yi shaida cewa maliku lokaci ya yi ya kamata ka fara karatu mai tambaya ko na karshe wannan ba shafi malam ba ainihin wata tambayar ta abinda yake tambaya yana cewa menene ainihin wannan dalilin da yasa aka canza sunan Ali ibn Abi Talib zuwa Umar ibn Khattab a matsayin jadidi to wannan ne jadidi wannan ba ma haka bane wato shi sa din wato bai fahimta bane akwai makaranta ta Ali ibn Abi Talib ta Islamic Studies to yayin da kuma aka gina masallaci aka sa maka kuma masallacin Umar ibn Khattab shine sai yake tsammanin kuma an kori sunan Ali ibn Abi Talib an ka to ba haka al'amari ta ba waccan makaranta ce Ali ibn Abi Talib wannan kuma masallaci ne kikenan ma da magana kenan sai ya radio ma ni kikenan zancan wato yana so ne ya ce mun an kori sayyida na Ali daga sunan an zo an sa ainihin watan Umar bin Khattab sun canza sunan ba ma son su ke wato ana daga tun da masallacin Islam ban dace na halin sunna sai da ka wato dangana mana ake to ai zargi mu mun gama kuma yanzu me za a ce mana saboda Allah ai an gure an gure dai Allah ya tawafa an ce kin annabi muke yau shekara fiye da 30 an kasa kama mu da zagin annabi ko tozar ta ci ko gaya masa wata magana ko wani abu wanda ya shafe shi wanda ba Allah bane ya faɗa ba manzansa ba kun gode wa Allah amma ɗan shi a da aka zarge su da suna zagin sabai duk gidajen mu muna da kasafin zagin sabai ne amma wannan an kasa samun na hannun su sai aka aiki wato wannan ba wani abun damuwa bane kar ku damu da me yake da tafiya a gidan rediyo amma wannan gidan rediyo ai wato gidan rediyo ne wanda yake na hayaniya har yanzu sun kasa tsayawa su tabbatar da shi a gidan rediyo na ilimi a siyasance hayaniya ake madadin ma su kara gwamnan farin jini to suke samu farin jini don kullum ana ambatanka mukiyinka yana jin sunanka kara bala'i yake yi a kanka in ko an yi shiru zai dan manta da kai ka huta to kuma yanzu sun kinkimo na ainihin bari su yi da addini sai da haka za a ga dukkan wanda zai zo ya fargaza
yanzu za a ba shi dama a gidan rijiyar zai faɗa abin da ransa yake so. To wannan al'amari fata dace Allah maɗaukakin sarki ya azurta su da gyarawa, ya azurta mu da gyarawarsu. Idan ko ba za su gyara ba, to Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da gidan rediyo wanda zai zama muryar musulunci. Sadaka sai a yi karabewa tsakanin ɗaukuwa da kuma tsaba. Sai da kowa yi tauna a bakin sa ya ji me zai samu. A ƙarshe na fatan limam zai zo yake da addu'a a yi wato ko kuma ya sallama da jama'a a kusa. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أخوة من أفاك الله سبحانه وتعالى يا أرض شاولة أيكي أبوه أن مكجم على ميسوك أمانا شكوان ومعادرة سنة أين هو